mutum. To, da farko wanda na fara zama a hannun shi ko na ga yana yi da akwai Alibaba. Alibaba ya kasa. Hannunsa na fara zuwa na yi waka. Kuma still ya ɗauke ni tamkar ɗan shi tun da kusan haɗa na zo mai a lokacin. Ina ɗan ƙarami aka kawo ni muka yi aiki. Sannan kuma still na ci gaba da zuwa ina ganin yadda yake aiki. Daga bisani kuma na koma wurin Mara shi ma mai gida ne. Shi ma mai gida ne tunda in yana aiki kowa yake aiki za a bani zan zo in zauna zan gani. Kuma wasu suka ce wai kamar kokon zuma yake kowa mai rawan nan wai shi ma kamar ka taɓa aiki a wajen. Wannan shi ne na fara koyon maki wa wurin shi. Yauwa to na kamar ka so kamar Kwanzuma. Kwanzuma gaskiya ne. Shi na fara koyon keyboard da akwai wani abu da ake faɗin doromi.